Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da ko ba sa aikin gwamnati. Matsalar ku kenan mata, yanke hukunci ba tare da kun yi ciki ba. An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu. Maza kenan su ba kaman ƙwarya ba, ballantana in ka je siya ka ƙwanƙasa ka ji mai ƙwari. Daga ƙasashen ƙetare an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona. Zarge labari mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa cikin wata alƙarya mai ɗauke da wasu al'umma mabambantan ra'ayi, ɗabi'u da kuma halayya. Bana buƙatar ganin fuskar har abada, don Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya baya. Tsalle ɗaya ake wa da rijiya, amma sai yin tsalle dubu ba a fito ba. Wani ke fi da Amma fa kakka damu, wata biyu ne kacal. Wai yau sharabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki, yau sati nawa kenan? Umma ya kai wata biyu. Wata biyu? What? Kai kayin ko kuwa yaya abin yake? Zarge Na rantse ba za ta sau ba, bindiga a cikin ruwa. Ni Hadid zai kunce wa zani a kasuwa, to dudu kwana nawa a cikin gida. Zuciya na tare da abin da take kauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba. Damuwa ta ita ce, ka riga ka shauƙa zuciyata da nuna kulawarta a gare ni. Ai ni na sani, wallahi na sani, dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki. Yanzu haka daga jan farko ne. Kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen. Kisan yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaranta sai an sha wahala. Wannan shi ya komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi. To ki adana kalamanki, wanda Allah za su yi wa masu rubutun kaya amfani. Kasan duk wanda ya haɗu gashi dole zai yi. zarge Kuma ya farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru. Ki mun bayani mana me ke faruwa ne wai? Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba. Da da ki mun irin wannan abin ka haifa mun da kika kuka gidan da kare ita ke kiki mutu. Ciki? How? Impossible. Kana nufin duk abin da aka faɗa min ba gaskiya ba ne? Dama hijabin Naja'atu ne da na manta ban ka mata ba, shine yanzu na kawo mata. Hijabi kika kawo? Naja'atu ya ake? zarge Shirin zargi ƙayataccen shiri mai kunshe da jarumai matasa 'yan zamani. Za mu fara saka muku wannan shiri na zargi a dukkanin ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Kada ku manta, ku yi subscribing channel ɗin Altarif TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge mugun ƙulli.